sannin ki gimbiya. Fadama kula da ni, ya yar mujittaba. Sallama gare ku sharifai ba za na bar ku ba, kaman shakti jani jirali da barama shugaba. Suna san ki Fadima, suna yaban ki mu'azzama. Fadama kula da ni, ya yar mujittaba. Ya nabi kai nake kira, so nake ka duba ni. Ya nabi kai nake kira, so nake ka duba ni. Bismillah sarki Allah jalla kai ka tsara ni. Zan yi baitika ga annabi, so nake a duba ni. Ya nabi kai nake kira, so nake ka duba ni. Komai idan da manzon Allah dole zai yi amfani. A san kana yi nisa har ma mutane suna ta latsa ni. Ya nabi kai nake kira, so nake ka duba ni. Barawa mai gidan kowa ne tilas cikin sanya shi. Har da shan Musa bubu ce Rabbana ya kare ka. Ya nabi kai nake kira, so nake ka duba ni. Ina na je ban ga kowa ba, mai zan fada ban ji komai ba. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Ina na je ban ga kowa ba, mai zan fada ban ji komai ba. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Farko na sa sarki Allah mai jan duhu ya sako rana. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Cikin salatin ya Allah ka sako halinsa gatana. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Ina na je ban ga kowa ba, mai zan fada ban ji komai ba. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Alƙalami tsaya zan ƙara tuni cikin tuni a tunanina, sannan na wasa kwakwalwata na gaida annabi gatana. Ya mai gidan kowa sani gani na zo ma aiki, bara nake yi a zauren ka daure ka bani ma aiki na. Ina na je ban ga kowa ba, mai zan fada ban ji komai ba. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Gani na taho majaran abuwan Muhammadu gatana. Allah ka ƙara salatinka a gun Muhammadu gatana. Ya mai gidan kowa ya ɗan Aminatu gatana. Allah ka ƙara salatinka a gun Muhammadu gatana. Ina na je ban ga kowa ba, mai zan fada ban ji komai ba. Allah ka kara salatinka a gun Muhammadu gatana. Annabin Allah sannu Mustapha dan adana ni. Annabin Allah san zama suna fatan harfinani. Ni da fari na sanyo wannan da ba a yi masa farko, ka daɗe ni basira iyo yaban dan adana ni. Annabin Allah san zama suna fatan harfinani. Ali da sabon su duka ai ba su da rauni har da iyasi, ka jiji ka gun dan adana ni. Annabin Allah san zama suna fatan harfinani. Rabi sanya mun rasan Husaini biyan fati, ka je 'ya'yan tsalke iya gurin Ali Aliyu. Annabin Allah san zama suna fatan harfinani. Habibin manzon Allah Abubakar gaida Maulana. Habibin manzon Allah Abubakar gaida Maulana. A farko na sa sarki na mai biya mun bukatuna. Salati ga manzon Allah da shi zai ceto na. Na sa alihi da safai duk a cikin karatuna. Yabo zana yau na Abubakar hadimin ma'aikina. Habibin manzon Allah Abubakar gaida Maulana. Kafin na wanya
nake tsaiwa a samun shehu tujjani da barhaman mu mai baiwa jirgi zan auna tsawanya dan ba ni sanyin yawan tsaiwa na je gari na Madina na gaida Abubakar ya masoyina Radiyo abun mamaki a kogon hiraren hijira Abubakar da Rasulullahi a kogon hiraren hijira ku biyo ni dan ku sha labari wai me ya faru ne ran hijira abun da ya faru ran hijira ya yan uwa ya hi bakina Shehu Barama ya fi shehu kai ne a gaba masoyi gun manzon Allah yana gaba mai ilimin da baya shi Allah ya baiwa mai gaba ya kai mu can gaba mun yi gaba domin gaba ina matan anan bara ku ce da shehu na gaba Sokoto zan farke fi sun faɗi shehu na gaba Badan Jos Fataskon sun ce muna shehu na gaba bari na rashin annabi mai mun kullum Allahu kai zan sanyawa yarda da begen nan annabin kashi zan wakewa rabbi kai ke yin komai roko nake yi na tuba a bar ne da soyayyar annabi ba zan sha wahala ba jikin manzon Allah mijinki Imam Ali shi ake kira zakin Allah ki taka da lafiya Fatima yar manzon Allah Halimatu Sadiya mai yayan manzon Allah duk wata mai yaye bata kai ba boyar Allah mijinki Aban Kafsha shi ma yana Allah a gidan ku akan yayin da duniya ba a yi kamata sa ba ya ba zan yi kuka ba na rashin ganin manzon Allah wai ya ba zan yi hauka ba na rashin ganin manzon Allah wai ya ba zan ya kuce ba ne da rashin sanin manzon Allah wai ya ba zan yi dime ne ba da rashin sanin manzon Allah wai ya ba zan rikice ne ba da rashin sanin manzon Allah wai ya ba zan haukace ba ne da rashin sanin manzon Allah